مرشدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم النبي العربي الهاشمي القرشي المكي المدني صلى الله عليه وعلى آله الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد manya-manyan shehanai koguna na ilimi koguna na sanin Allah wana hakikatan kenan wa shari'atan sannan abubuwa wato masu jan mutane zuwa ga Allah manya-manyan asatiza manyan dakatira da sauran jalsa ne albarka haduwa ta alkhairi haduwa da ake tsada Allah da yi wa juna wato wasiya ta alkhairi da wasiya ta gaskiya wadda ubangiji yake cewa dukkan dan adam ya tafi in ba dan adam da suka kasance suna taruwa suna wa kansu wasiya ta gaskiya ba suna wa kansu wasiya ta haƙuri kamar yadda suratul asr abin da suke faɗa kenan haka nan wannan wuri ne da ake wa juna nasiha wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi a cikin gaba ɗaya ma ita ce ba komai bane sai nasiha shine da zauna in faɗa abin da na wato Allah yake faɗa wa bayansa a kan bayan watakila bai zo kunnen ka ba watakila ka sani ka manta watakila ka sani ba ka manta ba amma ba ka aiki da shi to in tunatar da kai ko in tunatar da kai na to ƴan uwa lalle abin farin ciki ne wannan domin gaskiyar magana a wannan zamani da muke ciki babu wani alheri gaba ɗaya a sararin duniya a wannan zamani idan ba irin wannan zaman ba duk abin da za ka tafi sharholiya ce ya wuce irin wannan zaman da za ku zauna ku karar da kanku don a cikin lamarin Allah ku sanar da kanku abin da ba ku sani ba na addinin Allah komai ya kare a wannan lokaci ba irin wannan ba da macen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ad-dunya mal'una والعلم ما فيها إلا ذكر الله وما والاه وعالم ومتعلم دنيا كما لا يتجد نياكي لأنتجياتي سيما ذا الله يساها نوير آمين أبو تبانا أنتجي وباتي لنبي في ذكر الله bayan zikirin Allah sai abin da ya wuce ya gaulace shi zikirin Allah ne sai ko mai sanarwa sai wanda yake gaban su annabi ya tsari a cikin da hana da haka a duniya wataƙila wani ya ce a to an ce sai zikirin Allah kaɗai sai abin da ya walice shi to ina ta sadar da zumunta ina ta sadaka ina ta abubuwa waɗanda ba a kira su da zikiri suna cikin abin da wani zai da annabi ya faɗa wa ba ma za mu shi mai zikiri lokacin da yake zikiri da yake fuskanta Allah yana fuskantar da zuciyarsa zuwa ga Allah ne to me sadaka shi ne yake fuskantar me sadaka da zuciya dan wa yake to duk abin da aka fuskanci Allah da shi aka tsaje kenan duk wanda ba shi kuma a cikin sharholiya da la'ana yake to kenan ashe fadin lahi alhamdu irin wannan zama shi ne yake masala wannan hadisi na manzon Allah kamar yanzu mun yi zikirin bi ma'ana sannan gashi mun zauna za mu ci ko mu ji domin duk wanda ya yi abin da zai ce yanzu ya zama malamin wannan abin shi ma yana da kansa ya sai ya iya haka yan uwa abinda wannan majalisi ne albarka ya sa mu tattauna a kai kamar yadda aka ji
magana kan hada-hada ta dukiya a yanzu. To hada-hada ta dukiya a yanzu abu ne wanda wato kamar yadda ne ustaz na Sheikh Ibrahim Matsari yake faɗa cewa abu ne mai faɗi mai yarwa kwarai domin in ka raba rayuwa gaba ɗaya guda biyu to shi ya daure sauran duk abin da ake yi. To da ka ce za a yi magana a kan hada-hada ta dukiya da nau'o'inta a irin wannan lokacin tsakanin magariba da isha, to ko da malam ya yi wasu maganganu waɗanda kyakkyawan zato ne irin da dama ba a samu irin wannan kyakkyawan zato sai daga zuciya tsarkakakkiya, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa shi mu'mini madudun dan uwansa mu'mini, shi ne maganar da yake haka sai yake so ni ma ya hango da haka, domin shi idan ka dau mu'mini wa za ka gani kanka. To dan haka shi da ya dauke ni sai ga kan shi yasa yake cewa zan iya taba ko'ina kuma a cikin irin wannan lokacin, wannan irin halin su ne falillahi alhamdu. Sai dai kuma abin da aka masana koya yake ba za a iya kasa dan tabuka koya yake ba. Da ka yan uwa in ana maganar hada kuɗi kamar yadda na faɗa abu ne yake da nau'o'i da yawa, sai dai mu ga me mai da za mu ɗauka kamar yadda ya tattaɓa wasu daga ciki, musamman a sa hali na banki. A bankin ma mu'amalar ta banki tana da yawa, wacce za mu ɗauka ɓangarorin da za mu ɗauka wanda suka fi shafar musulmi da musulmi cikin mu'amalar sa, sannan kamar hali na irin shayar da ake ta siye a wurare yaya hanyar musulunci a ciki, sai kamar abu da ya shafi siyar da abu da aka yi amma da biya a hankali, a sayar maka da tsada ka san ba kudin sa bane amma a dora maka wannan ka rinka biya a hankali, hukuncin sa shi ma a shari'a. Sai abin da ya shafi hali yayi, abin da ya shafi bangaren kamar inshora su kamar sai da malam ya faɗa, shi ma mutum ne ma hankali shari'a. Dukkanin abin da za mu ambata a nan sai dai ya zama kawai dan haskawa. Idan aka haska watakila wani yana cin kallon cewa abin gaba ɗaya haram, to sai ya biya ya yi ko akwai halal ko ya da halal sai ya ce ko akwai haram. Sauran bayani sauran hukunci sai ya je ne shi a wurin malamai sauran da ta. To alhamdulillah abin da nake so mu fara da shi kafin ma waɗannan abubuwan da na ambata gaba ɗaya na banki da shayar da makamantansu, ya kamata mu kalli ko mu kalli bangaren waɗannan kuɗaɗe da muke kashewa waɗannan naira da ake ce mata naira ko dala ko makamancin wannan. Abin da ya sa daga ya kamata da ce fara ki ta kai, saboda cikin azumi na ji maganganun wasu malamai a kafafen watsa labarai da ake so a ce waɗannan kuɗi da ake kashewa babu ma zakka a kansu, babu riba, kusan zakka ma kuma babu. Wani yake babu riba, wani kuma yake zakka ma babu. To gaskiya daga irin wannan da mutum mutum da aka ma maganar kuɗi, to ya kamata lalle abu da kan wannan kafin mu je kan abin da ya shafi abin da aka to shi dai magana akan cewa babu riba akan kuɗi ko babu riba akan ko babu zakka, wannan magana ce wanda ke yi ta ya kalli waɗansu maganganu ne na magabata waɗanda suka yi a kan fulus. Wasu sai su ce kuɗi kamar wannan takarda, amma fulus daban kuɗi wannan daban, sai dai a kiyasta wannan da wancan kamar yadda waɗannan su yi. Abin da ake kira fulus a lokacin baya kamar yadda aka sani kuɗi da kuliya shi ne dinari da azurfa a lokacin baya. Sai ya zama ɗaukar dinari da azurfa yana wahala wa mutane a wurin ciniki saboda wajen canji. Idan na sai yanzu abin da za a ba da canji dinari da azurfa to kasance shi za a yi koya za a yi, wannan ya dinga ba mutane wahala. Sai ya zama aka koma ana amfani da fulus. Fulus kamar ko bakin karfe ne, wasu suka ce ana yin da abubuwa na nau'o'i daban-daban ne. Wannan shi fulus yana ishara da zuwa misali yanzu idan na sai abu wanda za a zan bada dinari 10, sai a ce to fulus ɗari ya tsaya matsayin dinari 10. In na baka wannan kasar kana da dinari 10 a wuta. To da ya tsaya matsayin kuɗi wurin canje-canje.
wajen siye da siyarwa to shi ake kira kudu. To al'alar hakika malamai da suka zo da baya kuma daga mutanen dimona sai suka ce lallai babu riba a cikin shi kudu kuma babu zakka a ciki. Zakka tana cikin dinari da ne da azurfa, amma shi wannan wanda ake yadda ke daya a matsayin dinari da azurfa ake fitar da shi babu riba a ciki, babu dinari abu da ba yana kan wannan magana shi ba. Misalar da haɓar ya kawo magana. Sannan Abu Hanifa yana kan wannan da shi a bayan da abu cewa babu zakka babu riba a cikin kudu ko da ta babu ni ko da zakka. Jumhurin Shafi'iyya ma suna kan wannan. To wannan magana ita ce ta ɗauki 'yan zamanin nan kan cewa akan kuɗi ma ba da ba zakka. Saboda me sun hanko kurusin nan suna tsaya matsayin mai aka ce kuɗi na lokacin da zira da azurfa. To yanzu naira ma da dala ba haka wani ai kamar kurusin da suna wakiltar zira da azurfa. To don haka sun suka ce duk da a can baya akwai manyan malamai da suka ce da suka faɗi wannan hukunci to zai dangaro wannan hukunci a kan kuɗi ma wannan ya su ne masu tsari ba ta hanki abin da ya ba. Wanda ya fito wannan wancan magana da aka ce babu riba babu zakka akan fulus wanda sun tafi akan haka amma wasu ba su tafi ba daga malamai tun a can ba. To amma wanda suka tafi akan haka suna da hujjoji kuma hujja ingantacciya kuma malamai ne yardattu a duniya. To amma saboda sun tafi akan haka wannan ya tabbata maganganu ya tabbata da wannan suna da ma'ana kusa iri daya a to me yasa? Saboda a lokacin da ake yin amfani da fulus tsaya matsayin dinari da azurfa ba dinaran ba azurfa kuma ko da akwai ayya to ashe kenan zakka a lokacin abin da ya sa aka tana kan ba ta kan wata saboda akwai abin da ake zakar da shi ina da azaba da ana aunawa ya zakar da shi akwai da a yanzu duk duniya ina ne ake amfani ko da shi da ina da azaba da yake da matsayin su kudi da zakka wanda an sayar da shi wannan ita ce magana ta gaskiya magana wanda take hakikiyya. Duk wanda ya ji wancan maganar to ya san kiyasi ne akan fulus aka wanda ya fara wannan maganar ulai ne ko idai da ake faɗa ko kurkin misira wanda ya wa fadi shekara ta 1999 shi ya fara wannan maganar cewa kuɗi babu riba a ciki babu. Wannan magana ce in an ce haka a wancan lokacin fulus duk da ma'anar su ne da irin kuɗi yanzu a lokacin ana amfani da dinari da azurfa sai dai dan sauƙin ɗauka ne ake amfani da wannan dan canji ne kawai sauƙin canji ake amfani da wannan sai a cikin an ce babu riba ko da babu kuma na zamu ne ba amma yanzu gaba ɗaya dukiya ta dawo takarda a cikin duniya da ake amfani wanda ya da kuma cewa babu riba a ciki ko babu zakka yana so ya mutu gaba ɗayan ma ciki na biyar na musulunci ko na mutu da kai to shi ke nan to sai a yi mai a yi zakar da ne kana da kudin da kai ta kasuwancin ba zakka sai ran da gama ta ki dinari da azurfa da kai da sashi sannan kai zakka a wannan gaskiya ba wata shi ne ba wanda ya tafi wannan manufar to ya tafi manufa ce wanda lalle ya shirya sai hadu da Allah ya bayar da hujja tun annan yake hujja wanda ba mu da riyawa. To kamar da na faɗa yan wasu shafa ra'ayi za mu hau ainihin hawa mai gurin banki ko da nake yi ko yake na ce ba abu ne da zai zama an yalwata gaba ɗaya ko a fito da abin da ya kamata a fito da shi gaba ɗaya ba amma za mu tafi a cikin banki mu gudu kamar ɓangarori guda uku. Ɓangaren ajiya a banki kawai ka ba da kuɗi a ajiye maka sannan duk kake so ka karɓa ɓangare za mu dubi ɓangaren ka ba da kuɗi ka ajiye a banki amma da niyyar a juya ka ajiye su dan a baka amfani zuwa wani lokaci wannan ɓangaren za mu dubi ɓangaren
ka ba da kuɗi banki ya ba da kuɗi ku haɗu ku yi wani abu za mu dubi wannan bangaren za mu dubi bangaren banki kawai ba ko kuma ka kai kana da wani abu da ba ka kuɗi ka ce kai za mu dubi wannan bangaren musamman farko dai duba da ajiya a banki ka ɗauki kuɗi ka kai banki ka ajiye wannan da haɗuwar malamai jima'i kenan na lokaci waɗanda banki ya kullo a suna da zamanin babu wata illa babu wani abu na haramci da Allah ya haramta ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta a ciki ka ɗauko ɗinka ka je banki ka ajiye lokacin da kake so ka zo ka ɗauka abin da suke cirewa na haraji ko makamancin wannan ko wajen sawa ko wajen fitarwa wannan daidai ne domin lada ne na yadda ka bayar da mata kaga wannan ne ka ko ba ne ka kalu ba kuma raguwar da dalili kuma kai an gaya maka abin da ake dauka ka sani ba sai abin da aka gana maka a dauka ina abin da ake shi da abin da ake wannan ya wuce da yake sai maganar ka ba da kuɗi ka aje kuɗi a kulle su kai kanka in kana so ka dauka ba za ka iya dauka ba sai zuwa wani lokaci da kuka yarjejeniya sai da bankin ka shi ne sirri ka aje kuɗi wata uku ko wata shida ko shekara amma za a baka fa'ida kaza idan wannan muddar ta cika da muddar ba ta cika ba za ka zo ne kana neman wandala a cikin wannan ba za a baka wannan shari'a tana da mahanga asalin aje kuɗin ka a wurin su da nufin kasuwanci zarar wannan ba za mu amma don shi ne ma shi ne a yi shari'a da ke masa kirara na ba ka kuɗi kai baka da kuɗi baka da kuɗi dauki kuɗin ba ka ce ne kan kai kasuwanci kai siye da siyarwa idan an samu fa'ida zo mu ga yara da kai mu raba ko in ba ka kashi sai ka baka shi da muka mata wani da muka yi da muka yi wannan halin ne a mutunci to ai kaga kamar shi na banki ka da kuɗi na ga kuɗi wanda ya ga kuɗi ya bayar ba shi da kuɗi shi banki asali ai shi yana da kuɗi ba kuɗi mutane ba ne to a ce wannan ya da kuɗi wanda ya da kuɗi kai dukkan a kasuwanci to wannan ma a wannan sura iya wannan haram ne ba haram ba ne to lallai shi kenan an tashi rusa maganar banki ba a rusa ta gaba daya sai irin abin da yake bullowa da na farko ne a nan idan za a ce in an ajiye an je an kasuwancin an je an dawo wata uku wata shida ne an samo riba kun yarjejeniya yadda za a raba daidai ne amma in an yi asara ma ita ma ta zama kai ma kai asara haka ne shi ma to an kauce a an kauce wa sharadi ɗaya da cikin sharuɗa na kirara idan aka samu wannan sharadin ya kauce gaba ɗaya shi a take ina fita bana da babu shari'a a cikin nan a ce idan ka aje wata uku za a baka naira ka aje miliyan ɗaya wata uku za a baka naira 80,000 to wata sai a baka 80 da silver nan ma ga 80 ɗinka wata kuma sai lokaci ya yi a baka wani dukiyarka to su suna da tabbacin za su 80 ɗin riba babu to ya aka kai ka samu 80 ta wace da haka shari'a ba ta da wannan mutum wanda wanda fuska da za a ce an zo an halatta wannan ba akwai yan uwa abin da zan Allah wannan lijina na albarka tana wannan mawuyi akwai wasu jinoji sun danna shari'a ba su danna zamanin ya fi shari'a ba a ita shari'a a danna ta wajen zamanin haka ake kokarin to gaskiya ce wata da imanin sa lallai ya san abin yi a yau daga kasan kawai idan ka je ka aje kudinka a banki an zo tun farko ma an ba ka kudi wanda zai a yi wa za a yi wannan kudin shari'a ba da idan ka karbi ba saboda ba kasuwanci ne wanda shari'a ne da kana da gaskiya ke amma a irin wannan wuri da yake hana kowa da kowa a karatu suka kowane irin wani ma abin da ake nema shi wanda ya fi irin wannan sai yake da wani abin da wanda yake magana shi bai sani ba bai ke iko ne muna da muna neman sani ta inda za a ce ya halatta shi haka
magana ta gaskiya ba da bane mu kai saboda sharuɗa da yawa suke cikin kirara sun zabe da wannan kamar da suke tattaba zani idan ka wanda ya ga zai yalwata sai ya yalwata wannan babin kenan na mutum ya aje kuɗi a bashi riba kuma ba tare da asara ba shi da asara samu ka san wannan wani da kasuwanci in kasuwanci da zamani ne Allah ne ya zamani ubangiji ya san ba shi ba ma dama da yake masani ya sanar da manzo sallallahu alaihi wasallam kamar yadda annabi yake ba da labari abinda za a yi tun daga lokacin da annabi yake magana har zuwa lokacin da za a rasa duniya hukuncin da bai zo daga bakin manzon Allah ba hukuncin da bai gaggaro daga Allah ba ba mu karɓar da kowa yi saka wannan shi abu na gaba shine ka aje wani kuɗi wa banki na gano gida misali na zan siya banki da ce ko kuma ga wani kasuwanci zai yi banki da ce kawo kai ɗaya da goma na wannan abu ni da su da kashi tara a je a yi in aka yi za a raba riba wannan musharaka ce wannan ta yi ne amma shi ma inda shi zai yi haka shi ne shin wannan riba da za a je a raba idan ba a samu wata ba za ku kuma kira ku haƙura idan na ce ina son za a samu 500 a cikin cinikin su banki sun ce to muka so ka na muke da shi in mun baka kuɗin mu in ce na yarda in aka je aka samu 100 wani su da shi uku ne zan ba su sai na ɗauko kuɗi na suka na ba su wani da ke ce wanda ya suna kashariya ba shi su sai dai a ce haram Allah ya mutu saboda ya kamata in aka taba aka je aka samu in an samu riba da kuma yadda ake magana a ga yadda za a samu duk ma aka kasa shi da riba ana iya kasanta to da abin da aka samu kashi kanana ka kashi kanana wannan za halali ne wannan amma ba samu ba to shi kenan sai an alaba ba kuma haka shari'a da ce to kaga wannan ba shi ne a cikin wannan da ake to lalle ana ba an ba ko da ta ɗaya ta wanda shari'a ta hana a yi a gudanar da sulki a kan da shi ne garari ya ce ne sai na garari ya shiga kai ka hango kudin lissafi riba da za a ci kaza ka zo ka ce ubangi za ka ba ka kashi kaza a ciki kuma ba lalle a samu wannan ba a iya rasa ma har kuwar dukiya to kuma ai garari ya shiga ko an samu su garari ne na da waya tabbatar maka za su sau da haka wannan ma a tafiye ne gaskiya a tafiye ne inda zai gyaru za a gyara shi yanzu idan gida ne da ke sai na ce gidan su miliyan 100 gida sai na ce ina da miliyan 10 bai ki aka gaba cika maka miliyan 9 sai aka ya ce gidan sai bai ki yake daga yanzu kana da miliyan 10 da miliyan 9 wannan gidan zai nawa ake haya a duk shekara ana hayar za miliyan 5 to shi kenan to yanzu duk shekara daga nan zuwa shekara 10 tukunna za ka biya wannan kudin miliyan 1 kuma duk shekara sai ka ba mu miliyan 4 saboda duk miliyan 5 ne ka ba da miliyan 10 za mu lalata ka biya wannan kudin to da ka sai a sa maka abin da za ka rinka biya na haya kuma kana biyan uwar kuɗi cikin shekara kaza an fahimta kaga su banki bangaren fa'idar su kudin da za ka dinga biya na shekara na haya da za ka dawo wani ko to ya dawo nan su za ka biya kuma za ka biya ko kuɗi duk shari'a ta da yawa to duk abin da za a yi maka sistem da wanda za a zo a yi shi ita shari'a wanda ke so ko ba da kai da kai kawai yanzu a nan ne goyi gida miliyan da shi nan da miliyan da ka ba da miliyan kuma ina bai sauran da wani mutum zai zai to ba ku da mutum zai kuna jira mai za ka dinga biyan kuɗin haya da kake zaune a wurin ko ake amfani da wurin ya zan tafiya tunda wuri a hannun ka yake sai ka haɗa haya ma kai ka kalli miliyan goma ba ruwan kai da suke sun yanke maka miliyan biyar da ba su wani haya shi ke nan wanda duk yayi ba to a auna wannan da irin haka a cikin kasuwancin da ake yi irin wannan ba wannan zai fara amma in gara da ya shigo ya shari'a abinda
sai magana ta hudu shi ne kawai tsaba da kuɗi a baka sai ka yi kasuwanci sai ka abin da za ka yi amma a wata ko a shekara ga abin da za ka dinga tsarawa kan bashi wannan kowane kuɗi mai ƙaramin sani a kankanin sani ya zama wannan tsabar domin shi ne ainihin ma abin da aya ta rima sauka cewa in za ku ba da bashi zuwa wani lokaci to lallai kar ku dora wani abu kan bashi dan bashi dan Allah ke bashi za a bayar a bayar ba za a bayar ba kawai ba za ka zo ko ba baki ba ina neman rance ne zan ce zan baka rance naira 50,000 na baka 50,000 bayan shekara ka kawo hamsin da kuma sai kawai ya ka bani ka kifan mutum ka karɓi hamsin da kuma zan rufa mutum yawa ka kuma yin ka na ne kari ne Allah ya ba a tsara wannan shi ne wanda kuma na yi munga wannan ya kauce idan ka je kasuwancin nan ka samu ba ka samu ba sai ka biya wannan kuɗin sai ka biya kuɗin da aka dora maka idan kuma ka bari lokacin ya cika baka biya wannan kuɗin ba za a ci gaba da tajin ka kuɗin uwar kuɗin da bashi kuma in an haɗa yanzu idan ka ɗauki miliyan 10 rance da niyyar a shekara za ka kawo miliyan 12 to idan shekara sai baka kawo ba to da miliyan 10 da miliyan 2 wanda za ka ɗora sai a sake ƙara musu ruwa sai ka sake ƙara ruwa har da biyan bawa daga wannan abu ne bayyana ne haramun lafiya ta akwai daga cikin waɗansu malamai waɗanda ke ganin saboda zamani wai cewa idan ba a shiga irin wannan harkar ba za a iya samun musulmi su fara wata farkoki ko kan wata harkoki don haka larura ta sa a iya yin haka kuma riban ba an ba mutum ya iya karɓa don karɓar musu kamar a ce ka aje kudin lokaci ya yi kawai an tara mana kudin riba ba tare da wannan ba to ka iya karɓa wai dan larura ta zamani to gaskiyar magana ni ba na cikin wanda nake ganin haka ko da wani na yana da larura abin da ake cewa larura sai abin da ya kai ba yadda za a yi in ba yadda za a yi kuma ko halaka ko makamantar wannan ko tawaya za ta tabbata wannan sai a yi shi a matsayin larura Allah ya hana cin mushe amma an ce an zo ka zo za ka mutu ba abinci ka ci halal ne a wannan lokacin an ɗauke haramta to a irin wannan matsayin za a iya samu mutum ya irin wannan amma gaskiyar magana ina da nasiha ga kaina da nasiha ga ɗan uwa masu wa'azi sai da ɗaukar baki na haja suna kai ba su larura akwai haja bukata kawai akwai larura shi ne dole to kar a haɗa su rai wannan gaskiya musulmi na da bukata su shiga alama da suka to hada ke to amma larura ne kuma lalle ta ga a da yasa yanzu masu kuɗi da muke da su da manya-manyan mutane da muke da su ba za su iya kawalar da bankuna da za su wadatar da su daga wancan ba za su iya ba ba su ba larura ba ce ba tunda akwai damar da za a yi aka yi akwai damar da za su yi kore sirri ke mu a cikin mu bayyana za a yi haka ba sun za a yi akwai tsari kaza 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 wasu za su fito sun yadda da wani ba a yi ba duk ba a fito an yi wannan ba sai a cikin wani rura saboda larura kawai an san da ita a wani baji sai a shiga ci komai a faɗe ta imamu ahmad ya ja kunne ya yi faɗa ƙwarai a irin wannan ba a lokacin imamu ahmad ana magana kan cewa alƙur'ani halitta ne kamar yadda kake halitta wato ba zance ne na Allah ba kenan halitta ne shi ma Allah ya halitta wanda yake da lokacin shugaba na wannan lokacin yana kan wannan magana sai ya rinka samo ɗaya bayan ɗaya na malamai yana azanta su wanda bai yadda da cewa Qur'ani halitta ba ne aka kamo Imam Ahmad aka ce Qur'ani halitta ne ta azance ne na Allah aka daure shi aka rinka azanta shi an sa masa ranar da za a kai shi sai aka yi sai shugaba ya kawo sai wani ya hau yana hawa ya fi shi ba ra'ayi da ba imamu abu ne mai duk malaman da suke da wancan fatawar su fito ita ne ya sa kuma cin ra'ayi halittar da su a
to me ya jawo to ai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Qur'ani ya ba mu dama kan cewa idan ya zama mutum da imanin kudirin a zuciyarsa ba haka ya niyya ba idan ya aka ambata abin da zai ambata ko kafin ne zai ambata kuma wannan ba zai cuce shi ba suka kawo wani abubuwa cikin da wannan suka faɗa sai ba mu amfani ko ku amfani da ko ku amfani da ayar da take ba ni ma na sanar da wannan ayar da wannan sai ran da aka zo yanka na gauka zan ce Qur'ani domin sannan ne da ruwan ta sannan ne zan ya kauce ne amma kuma ba ba da barazana ta duk ku dawo mata da take addini a banza maka ƙara dan haka yan uwa a daina ɗaukar baki na hada bukata ta dan adam a bai da larura a bai da larura ta kama wannan to magana yan uwa akan abin da ya shafi al'amuru dangane da shiya a shi nan abu ne sanar ne ana da wato akwai gwamnati tana da irin nata shayar din akwai yan kasuwa suna da shi da makamantan haka to wannan lallai ciniki ne na zamani wanda a can baya ma bai zama akwai shi ba bai zama sananne ba da za mu aike shi a babin shari'a ya za a yi to a gaskiya idan za mu aiki sai da shi a babi da mahanga irin da shari'a ta addinin musulunci mun nazari za mu ga zai fada cikin gida ku gida na farko dai ko hukumar ce ko kuma wani kamfani ko kuma wani yan kasuwa ne suke da wani jari kuma abin da ake cewa shaya shine yanzu suna da jari wanda ni da kuɗi na ne na kawanar da wannan jari na gina ko wani abu haka amma sai mai da shi ne akalla miliyan 100 ne a ciki wanda na kashe sai ce ina wanda yake so mu a cikin wannan ina sai da kai shaya 1 miliyan 1 kaga akwai shaya 100 wanda ya zai siya ya mallaki daidai kadarin wannan abin da ya yi na miliyan 1 a wannan wannan shi ne to irin wannan sai aka same ta akwai nazari guda uku shi ne guda nazari na farko shi ne za a kashe ita shayar a shayar ce da mai jari mai da ke ba a tsaro da jami'ar da kuma gwamnati ko yin kasuwa da abin da ke cewa makamantan abin da shari'a da ake gai da ake cikinsa shi take yi wanda wanda ta yi kuma da kawai halayi ita ce da ba a cikin kanan da ake cewa ba sai bangare da ke wanda shari'a ce a tsawon shari'a al'adun gidan giya kaza da kaza da kaza taka kumpuna sana'a ce na wani amma akwai riba akwai riba ko ya to wani alamun ne ƙasa ba wani da mutum ne da zama wani ka da alamun da ake yi wannan ta wuce to sai da uku ita kuma uku sai a ce wanda ga ta asalin da an kawar da ita da halali amma tana sa jarin da a gidan giya tana sa jarin da a gidan yan abin da ba a amma asalin zuciyar halali amma ta kai yi cinikin da ba a yi da ba a kuma tana yin wanda aka yi ya to yaya kai da ita wannan wasu ba da mai suka haƙi waɗansu nasoci da waɗansu ƙabiyoyi da waɗansu magabata suka ba suka ce halatta ne ita ba kamar wanda akwai haya ta shari'a wanda ke a saudiya a riyar zama ta na 1422 da ta kulla ta ce halal ne a iya sa shaya a iya sa dukiya a irin wannan saboda ne sai kawai da ne ta tabbatar da ba babu ransu ta kai take ba tana yin wani abu na halal shi ma tabbata da shi to ka kaddara zuciyar ka ta cewa bangaren halalin nan ka samu
wannan abin da suka kai kenan amma gaskiya wasu malamai da yawa wanda ni kuma suna tare da su cewa kada mu yi da wannan kada ya sa wannan da ya sa saboda na Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma da ya gaya mana al'amura yadda suke na mutane gaba daya hawa uku ne yace ita al'adala bayyinun domin ta an gaba da kyau sai ko ta bada sunna wal haram bayyinun ayatun ajwatan wa bainahuma umurun mushtabihat a tsakanin tsakiyar can da nan akwai waɗansu abubuwa ba su yi sauwa sun yi da rikicin da halatta ciki da harba wannan za ka shiga cikin nan to sai mai mangan mai ya ba ka shawara kai mai sai kai a nan ka san dai mu sani a su ko to da annaba kai ba ka shawara ita ka guje ta mai ta kashi hadi ba ka da sabara ka yi wanda ya ja mutan da ya tafi ya bar wannan shubha ya kubutar da asirinsa da mutuncinsa sai ya ce wanda ya je mata fa sai wannan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kawai ba a ce ma shi ma ya fada cikin abu sai ya ba mu misali ya ce kamar mai kiwo ne da yake kiwo ya iya nisanci shingen da ba a so da dabbobin da har da wasu shiga ne tunda suna ganin abubuwa da kuwa wannan ne ina ganin hujjar da za a samu tura wata kira to da haka wannan shi ne wannan ya shi haka a nan shawara ta wanda zai yake da wato kuɗi ne su san da shayar ko da shayar da tsantsar halali da ke to sai ka sai shayar da take tabbatar da ba sa ciniki abin kenan kaf da ne akwai lauya na ya bincika duk mustanadan abubuwan da suke dogara a kansu abu ne da shari'a ta yi ashe a bayan fage suna zuba jarinsu a inda aka hana kan nan oho ba magana ko Allah ba zai tafi saboda ban sani shi bai sanar da ni ba ni ban sani ba la halali ne tsantsa nake wannan ba ka da matsala ko an yi haka ba ka da matsala amma kana sanar da abu ne ka san da shi ka shiga shi ne abu da shari'a ta yi wannan magana kan sai mu tsallaka kan magana kan sai albarki na kafa sayan abu amma a rage biyan hankali to wannan ma ciniki ne na zamani ciniki ne sabo ciniki ne da yake da mahangai da yawa shi ma mun kalle shi kallo na lura za mu iya kasance kashi ko kashi lalle akwai mahangar da za a halatta shi ta'arifin ta koyar da yake shine ni ne na ga motar nan amma ba da kudin su dan miliyan 2 ce ni kuma kudi na a yi kudin su da yi shi ke na ma'aikata ta sai ta ce idan kana son wannan motar zan iya siyan maka ita a miliyan ko miliyan uku da shi kai kuma rinka yankewa a albashin ka shekara ko wata ɗan kaɗan haka yi wannan shi ne ciniki da ake biya a yanke maka shekarun da aka yi wannan cinikin halal ne me yasa har tabbai ta biyo baya ba saboda yanzu nan kudinsa wannan naira 10,000 ne amma iri kana ci kana gani saboda za a baka wani lokaci da za ka biya da tsawo an mai maka da shi ko 20 ko 15 kuma da rura dole ka sa da ba za ka iya sa kudin da siya ba kayan da to shi ne wani kuɗi hangen haramci kamar yadda wasu malamai na zamani ke za ma can wannan fatawar sai dai ka sami da malaman zamani tunda ba ta da baya kan babu ta baya ibn Uthaymeen malamin da suke yana ganin haramcin wannan saboda yake ai wannan wayo ne ne wannan wayo ne ne ai riba dama can ba a baka bashi bane a tsara maka to me ana kuma to
amma wasu malamai ba sa ganin haka, wanda ma har akwai malami da yake gani ijimai ne ma a kan adam ne saboda hadar shi askalani yana ya kawo wannan cikin fasahar malami cewa ai halal ne wanda ke yake so ya kiyasta riba da ake ba da bashi a ƙara kuɗi a cikin aka haram ne ya kiyasta ta da wannan ya su zama asibari lokacin da za a baka bashi dama an ce an baka bashi ne bashi sunan da ke na ba kuɗi sunan da bashi 10,000 amma an ka tashi dawowa saboda adalin da za a ɗauka za ka iya 15,000 wannan bai bane da lai haramu amma wannan ai ba a kai wannan sunan da ke yi ma da ba shi ba lokacin da ka zo ka ga mota kana so ka san kudin ta ko ka san kudin ta ba ka san ni da na zama da kuɗi na sai mota in ce masa nawa za ka siya a hannuna saboda shekara goma za ka biya ni a shekara goma ai na ce kuɗi na da yawa shi bi gida ne nawa za ka siya kan da miliyan ke kan da miliyan ni ke shi na kuma da mutum na sai ma da tsada kawai su ba kawai amma bai zama ne ba domin ribar ba a kan adadin suke ba a kan kudin abin da za a kai ku gane dan ya fita wancan bashin da aka bayar a kan lokacin da aka dauka a nan yanki shi kuma wannan tun yanzu aka kusan motar sai aka kanta haka kan ya kai da shi ko ciniki riba wata yawa sai ya rage rahama da zai yi bin kai da aka ce kuma da sashi amma ba a kamu su kaga a ke nan wannan ba riba ce daidai a ce kawai an tsawala a kira shi nan domin kuɗi ne sanannu kuka yi ciniki da shi gaja a kan aka kai da kuka yi karata a cikin nan akwai wanda da wasu malaman da suka ce ma har shi ma ne suka kawo barira hadisi da bukhari da muslim barira da za ta sai kan ƙungiya tara za ta bayar shi ne cikin da aka yi bai wani za ta fi kan da auren masu ita aka ce ita ja ƙungiya tara ta ce to sai ne da shekara da ta bayar da ƙungiya tara haji zuwa shekara tara aka yi ta annabi ta wannan nau'i ne na gwamnati da tafi a rarrabe haka to da haka gaskiyar magana shi ne abinda za a lura da shi cikin wannan cikin abu ɗaya ne in wannan ya so ko kai to hujja ta faɗi ta halarci shi ne na je na garan wata kamfanin nan ana sai da ita naira miliyan 6 na zo kamfani na wani kamfani da ban wani da kuɗi na ce ina son nan a da na gani a can amma ni kudi na da miliyan sai ko ba sai ce maka a to ni zan jama da miliyan da zan siyo wata da maka miliyan da ka siya na siya ai ciniki a kulla sannan ni in ce in siyo da haramun ne wannan an gane wanda dai da ya ce haramta a lokacin an samu bai da malaki na sai da abu da baya an gani wannan ko haramun ne manzon Allah ya ce haramun ne lokacin da hadisin bin Hizam da bai da cikin hadisin Abu Dawud da Tirmidhi ya zo wani mutum ya zo ya tambaye hadisin bin Hizam cewa ya san shi da sana'a yace akwai kaza to babu wa kuma annabi na bayan wurin sai zaga wannan ina zuwa sai ya ce wani ya tsaya da ya tambaye ni cewa akwai kaza ne zo a kasuwa ne zuwa kasuwa sai wata take da tabe ma layin da duk da kake kai sai ka siyo da nan kuma kaka sai da abin da ba baya an ba ka wannan kaga ya dawo to wannan shi ma kaga in ya ba ta cikin da ya zama bai siyo ba a mashakar nan aka ciniki aka kulla ciniki yanzu to kulla ciniki kafin ya je ya siya shi ne ya harta amma da ya yi kudu ya ce ya zo masarci sai ya zo sai ya aje masarcin da kana magana kana so amma ba ka da kuɗi ka gana nawa za ka
a ka san baka da zan da baka da kudin ka siya zan da ce ka zuwa yau shi kenan ba shi da magana da mun na siya ce ko na zaka samu da bale ta a habawa na san kudin da bale da to ila mun da kaza yanzu za ka tafi nan ka je ka zai ce shi kenan har da mun da kudin ban da zuwa wani lokaci ana ce sai da mun ce shekara ne sai zai jawo da kudin to sai shekara biyu da suka kudin an gane ya zama da shekwan shekara biyu a kan zai ja cikin shekara biyu ta yi da biya miliyan da farfa ya biya miliyan shida saura nawa miliyan biyu sai aka da zai faru a sana idan ya ce ka sake tafiya na kara maka 100,000 takma ya zama ne ya zama a domin a wannan lokacin ya koma bashi na sake da cikin gidan da bashi ake mutu kuma tsararwa kenan abinda za a yi kawai shi ke nan in alkawari suka yi lokacin alkawari ya yi wata suka fi zai tafi kotu shi ne kujin ba zai ya fitar da Allah ya ba shi kawo ba zai tafi kotu ga shi mun alkawari ya karya alkawari shi ke nan da sai dama da kotu suka fi yin kotu in ya riga ya hau wata nan sai a kai da wani abu na ta ciyawa makamancin haka ya kuma ba shi ne amma da nan sun abin da ake yi wannan shi ne daidai yadda ya dace da yi babi na ana babi na ciniki za ka idan an yi da wannan wasa da wannan sira ya yi da yana cikin sharafin da kun ga a ce a kula sharafin da shi ne ya zama ba a kullum cinikin baka shi wanda za a siya a wurin sa ke je kara kula a bayyana dai kawai dana neman kawai to a shi kenan haka ne ma'aikata da suke siyan abubuwan hawa yawan ma'aikata da dinga biya a cikin albashinsu wannan daidai ga ma'aikatan da ba a hankali sanda za ta ce za ta yawo da ma'aikatan kar a kulla cinikin har a yi komai da komai a sa a yi akinan kuma ba ta da abu halinsa a tabbatar da cewa ta ba da bangina an siyo abin sannan ta zo ta ce ya so shi bai ɗauka amma a shekara kara zai ja za ta don an yi wannan sai da lafiya da shi ya fi shi da sai da shi wannan sai magana a kan abin da ya shafi inshora to magana inshora ita ba ta suka so akwai inshora a kan rai a rayuwa gaba daya shi ne mutum ya ɗauki wasu kuɗaɗe da aka yarjejeniya zai ringa biya duk shekara za ka rinka biyan naira $100,000 har da za ka mutu har da ka mutu in ka mutu za a ba maka danka wani abin da aka ayyana za a bayar su fa'idar su a nan shi ne tunda su sun yanke abin da za a baka in ka mutu tun yanzu amma za ka rinka biyan da duk shekara to su a ganin su kaga idan abin da za a baka naira $10,000 ne kai kuma kana biyan naira $1,000 ta shekara sai Allah ya taimake su ta shekara kaga sun jini wa ko to kuma sun kuma suka samu tangaro dan da ka fara biyan miliyan 1 da ka mutu to kuma miliyan 10 na sai ka bari haka ka'ida inshora ta rai akwai inshora ta lafiya inshora ta lafiya shine yake zama kana biyan shi ba duk shekara misali naira $500,000 kai ta biya duk shekara da lafiya amma duk rikin lafiya da ta kama ka duk kudin da za a kashe su za a biya da ka je asibiti ka ji ka wani kaji inshora sai a yi musu magana ga kashe sun guda zo su zo su biya aiki za a yi maka watakila shekara ka fara biya $100,000 sai wata rashin lafiya ta kama ka aka ce sai an je an yi aiki kuma kudin aiki miliyan ba ka nan ko kuma kai kana jan $100,000 Allah ya karbi lafiya kai tafiya shekara 20 ciwo kai kai kawai da zaka jan sai aka ba ka wannan kudin ka da kake da $100,000 da ba ka da ka ba to kuma sun kuma da kan sirri ba wannan shi ne inshora akwai inshora da wanda shi ya fi tsaruwa a mota ana inshora a gida ana inshora a dukkan abubuwa ne waɗanda wani abu na iya samu
shi kuma kai wannan duk lokacin da wani abu ya samu wannan abu ba da wata sila ta ganganci ba to za a mai maka da shi kamar kudin su samu amma kuma duk shekara ka rinka biya masa shi ma kuɗi ko bai kuma da wannan shi ne inshora da waɗannan da ka so to me ya fasanka musulunci a cikin ta to ba ga musulunci a cikin ta sai dai a yi dukkan waɗannan suna hukun ba ɗaya a ingantacciyar wani idan ta rai to hannu tana nuni da ta'allaka rayuwarka a wurin ubangiji kai kayan da cewa ba kai za ka arzuta bayan ka ba bayan ka kake cewa da arzuta ta mutu a ba su to Allah ya ce na arzuta mun muke arzuta to ga mai shi wani abu anan ko imanin ka ai anan ka san yayi rawa idan ta lafiya ce to kana aje kuɗi dan saboda idan rashin lafiya ta same ka ka samu madogara to wannan shi kuma abin da za ka kai ka san rashin lafiyar nan ba ki kura maka da Allah ba ki kire maka da Allah kuma kai ka tabbatar da cewa idan musulmi ya samu halin kansa cikin ciwo wanda ya rasa yadda zai hakkin wannan ya kuma kan musulmi ya wanda zai wa kamar kuma ne daga Allah kuma ne daga manzon Allah shi kenan kawo wata ne kuma musulmi ya daga barin hannu a kanka saboda haka wannan ma wani ne nan inshora ta abubuwa na kansu lalace kansu kala kansu kala to wai yanzu idan ya zama a kowane abu kana da garanti a rayuwa a lafiyar da wannan to kai ba ka da zama kenan shikenan kai Allah bari da naje kama in yadda naje kama kana akwai wanda zai fita kai ina tawakkal ina fika da ai kamata mutum ya zama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake fada cikin hadisi da yake cewa kai ba ba shi ka amur mu'min idan mummunan abu ya same shi ya hakure ga daga Allah ya zama alheri in kuma da dada ya same shi ya gode wa Allah ya zama alheri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bala'i baya barin mu'min ne na gare ne na Allah yana yakuta yana kankaka har sai ka je wa Allah ba ka da ni ba Allah ba kai ba ta wani kenan saboda kare shi zuwa wanda ka kone an ce masa ba ina bana wanda bana kiran ka kone an maka jirgin da gaba da ka ja ka ina bana ne waɗannan abubuwa suna doki irin waɗannan da ka mu bi to ake yi karatu Allah da wannan bangare akwai wasu malamai da suke hanyar halalci me yasa suka ce ai kun ba da tayawun ne wannan ya gabu wannan ya gabu wannan ya gabu an hada kuma da ya samu wannan ayi a je a tafi wannan dan haka ta wannan babu da hada saboda da aka ce ka biya $100,000 a wata wannan ya biya $100,000 a wata wannan ya biya $100,000 wannan to sai rin da ka samu daya sai ki buje mu kaga ga mana ku su ba mu da ku ya ga ce baka sai suka ce a wannan babu da amma ku bai halaka magana da suka yi abin da suka kalla akwai tushe guda da suka karya da kuma ne da ba da zirin ba ne kuma ka kare daya uku ba za su iya zama wani irin tsohon da ta ba ne garari ya shi wani da wani shari'a ta nan jinjiki ne wannan garari saboda ne saboda idan musulmi suka yi haka to shi ke nan idan ya zama wato rashin lafiya ta bata samu kowa ba ko kuma dan kafin ta samu da kadan ne wannan kudin nawa ne ha ta ga da gare duk kudin da kuka zuba nawa ne za a dawo da shi ku mai ko ku da ake taimako za a ce ba abin da ya faru yanzu kuma za a zo a dawo da kudin ba abu ya bula shekarar ya ce shi ke nan sanar lamarin ya fada amma fa akwai ta hanyar da za a yi ɗan wajen zagaye a irin wannan abu wanda shari'a ko ba ta hana ba ta ina shi ke nan kai ma da yesu kai ma da mutane kai ma da imamu
ku zo mu rinka aje kuɗi mun haɗa wata ƙungiya mu rinka aje kuɗi in dai mu wani abu ya same shi ba ka taimaka mana rashin lafiya da ko haihuwa ko makamacin wani abu taimaka mana wannan ya yi an haɗa kuɗi akan wannan abu yayin da idan ya zama da wani abu zai zo ya faru wanda ba abin da ya faru da wani abu da sun wani a ce dukkanin kun zo kun mutu sai a zo a raba maka adawa da a wani na ake nata kuma sannan ba magana ce ta kaza kaza ba kawai magana ce ta taimakawa ne ta'awaru ala al-birri wa taqwa wannan babu yanka amma wancan abin da yasa aka kore shi saboda idan abun bai faru ba wasu ne za su wata kula ba ku da kuka wannan kuma abu zai da ku da ku da akwai bambanci to wannan babu yanka wannan babu kenan na shura ga ta gaskiya shi ne dai kaga da yadda abin da zai kalla cikin abin da zai yi dan ya hukuncin Allah ya ce dai abu da ƙarshe shi ne babi na ciniki a cikin website internet kawai ina buɗe kwamfuta ta na shiga net sai na hango wani kamfani suna cikin da wani ga ranar ganin wannan abu watakila na tura na kafin an haka dawo sai na ce ina ne ke ni ma sai na aika a nawarsa da ina da kaza na yawa to wannan cikin in wani ya nuna ni kafin ni in karba abin da zan karba da ya halatta to ɗaya ke sannan duk abin da yake a nan don mutum akwai wani mutum wani abin shari'a ba ta da amma wani zai yi ban karɓawa ya haka ba a nan ya gani kuma ya harba shi wai kamar wannan abin shi bai zama haramun ba a wani da ke ta ai abin da yake halatta ciniki a irin wannan muhalli shi na farko abin da za ka gani kan halal ne a cikin shari'a idan ka ga kudin da ana sai da shi naira da mutane sai ka sa katin ka siye gidan mutane sai kamfanin ya an sa maka cewa ya samu wannan sabon kuma ga abin da naka ba wannan lokaci ne ka sa kana da shi da a naka sai wannan ya halatta mun dai domin na farko ne katiya kuma sun yi rasuwarci cewa da akwai ba ba don wani lokaci ana sa abu a cikin gashi amma ba mu sai ka tura sai a ce maka su project sai amma sai shekara kaza za a saki ko kuma sai ka yi moda to yanzu kai kuma sai da wannan shi kuma ce mana sai a wannan ya koma bai ba da shi ne cikin abin da ba haƙi amma ka tura kuɗi an ce maka mun samu kuɗi kuma ga abin kana kama da kai in ka siyar daidai akwai ta amma idan bai zama haka ba to akwai wani abu akwai garin da to da ka yan kwa a shi kenan a nan idan mutum zai sai abu ya tabbatar da abun akwai shi yana nan ya tabbatar ya mallake shi wanda shi kawai da kule in an yi haka idan akwai tura da suke iya nuna iya ka mallaka wanda waɗannan mutanen suka je babu kana iya kai ƙarar su idan babu su yadda suka gaya maka ko ba su da sufan da suka gaya maka za ka iya kai ƙara to a shi ka mallaka ne shi za a za ka ƙara za ka yi maka ne babu wannan kuwa abin da ya sa ake wannan maganganu ya kuwa kamar yadda ya hazari Allah ya zama kama da cewa bai halatta da musulmi ba ya yi taku ɗaya a kan kowace irin ma'amala a ɗaya a lamar hukumar layi sai ya san me ya hukuncin Allah a cikin wannan ya sani sai ya yi to yan wanda san wani ana kawowa wanda lokacin da san sai ya wata ba ina ganin nasiha ta karshe da zai shi ne a sani cewa tun cikin abin da za mu dogara da shi tun duk waɗannan abubuwa shi ne tsoron Allah wanda ba shi da tsoron Allah wannan magana da ake ba ta taɓa wanda ba tsoron Allah a tare da shi wanda magana ba da shi ake domin shi komai ba shi da abin da zai tsare shi daga barin yawan wanda ko tsoron Allah ya zama shi ne jagoransa
ya yi tattara cikin duk abin da zai yi ya nemi sani idan kuma ya sani duk ruwan da yake ciki ya ji tsoron Allah ya bar wanda ya yi abin da ya Allah ya sa tsoron Allah irin na masallaci irin na cikin sallarsa shi ne a cikin komai da ba kan zama gaban Allah a sallah ka ce Allahu Akbar ka zuciyar ka ta kai Allah cikin da aka da kibla lalle Allah ka kallo amma sai ka assalamu alaikum ka fita ka ne ko ta kai da kyau mutum ya zo cikin sallah idan an zo babu ciki ba kai bane wani kuma da abin da sallah ko in ka ne cikin gidan da ta mata da wani ya fito ba abu da yadda ka ce Allah ba ka bar a aka fuskanta to in ka zo cikin ciki ka da in ka zo wajen bodu ka da in ka zo kowace ma'amala ka da Allah dan Allah yana da nan dan uwa tsoron Allah da komai ba ta Allah ya ce mai zama hannun waɗannan kungiya da ta shirya wannan zama mai alkhairi wanda ta farawa aka yi muna fata Allah ya karfafe ta Allah ya shiga cikin abu Allah kuma ya sa abinda aka tsaya ne shi ya zama an same shi ne yadda za muna fata kuma yan uwa Allah ta rubuta san a tabbatar da za a yi mawurutai daban-daban a yi kokarin halarta domin gudunrika ne irin waɗanda ba a kai samu a yanzu za ka samu mutum baya na kan ta kawai na da mutum da safa kullum da kashe kasuwa ka kai ka ɗauko irin mutane wanda su ba ya yi to duk da Allah ya yi wace ana samun da a yanzu ana samun da irin wanda za su zama wani da ake da shi ne to kada a ga Allah ba ya wani kuma da shi ne وأستكبر الأخبار لإبراهيم فلما التقينا صدقنا الخبر الخبر na san yi da wasu kafin sharfi da ke a magana wanda su san cewa suna jiki da an tsananta cikin bayani ba amma na tabbata yanzu an tsari da cewa ka yanzu ke kaddamar wakiliya bai ba mana haƙƙinsa ba babu shakka shek Allah ya saka masa da alkhairi ya nuna wani ta ƙwarai da gaske ko ce gwaninta ta bayyana cikin majalisar ƙwarar da gaske domin gwaninta ta farko shi a kuɗa cikin kogunan ilimi a tsarin al'umma wata cikin kowace matsala kula ba a cikin yake da wahala da man kula ba shi yasa mana ba suna samu ana bambanci ana gane bambanta zare da abawa ne wajen wannan fassara ne duk manyan littafan da zaka ji gwaninta da ke cikin musamman halil shi ne ya tara wannan ilimin a ɗan wannan littafin gwaninta da ke cikin musamman alwari shi ne ya tara wannan ilimin mai fadi a ɗan waɗannan safaratin da saura ga babu shakka tara wannan ilimin da shafilai a cikin waɗannan yan jafa'in din wanda yake duk almajirin ilimi ya sani an yi biyu an shiga cikin teku na ilimi an ciro kwalakwalai Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi ko da yake shi ma shi ya yi ishara a kwai wadanda kila za su ce ka almana an kulle kokoki da yawa Allah ya saka masa da alkhairi idan a matsayin ana ne ta abinci إلى عدة الوجه جدا يوم اختبار المختصر تزوج بكرة اختبار المختصر يوجه ما كان إذا اختبار المختصر يعظم أنواع الأحكام الله يكرم da farko shehi ya fara da magana a kan alfulus
wanda ya nuni da sabanin malamai a cikin maganar zakka a cikin kuɗi na takarda ko kuɗi ne wanda ba kiman su a cikin su kansu ba ina fata an fahimta ba kiman su a cikin su kansu ba abin da ake nufi da wannan shi abin da za ka kashe dan kai naira biyar kila shi za ka kashe dan kai naira 50 kila shi za ka kashe dan kai naira 100 shi za ka kashe dan kai naira 1000 sana'antawa saboda haka ashe kimar kudin ba a cikin ta ita kanta ba ne kima ce aka kirkira aka cinkina maka to irin waɗannan kuɗaɗen menene hukuncin zakka da ba a cikin su babu shakka matsala ce sabani abin da ya haifar da sabani wata sabani ce sabani ne da take shi shin dalilin mariban gaba ɗaya da hadisi ya faɗa ko hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka faɗa menene dalili wasu malaman sun ce dalilin riban shine alwazaniyyatu wal kayfiyatu wato duk abin da ake auna shi da kaifi kamar zinari da azurfa da duk abin da ake auna shi da wannan kamar abinci shinkafa da gero to duka waɗannan akwai riba a cikin duk abin da ba haka ba riba a cikin shi saurayi da suka ce don haka ne ba riba a cikin kwai don haka ne ba riba a wancan lokacin a cikin irin su hagarawa da sauransu don ba a auna a wancan lokacin da wasu malamai suka ce a dalilin riba a samaniyyar wani ɗan dalilin da ya sa abin ya zama riba saboda samaniya shi wannan abin kuɗi ne shi kuma ɗayan abin da ya sa ya zama riba saboda abu ne da ake ci a rayu da shi akwai abin da ake ci kawai na jin daɗi kamar karar da sauransu akwai abin da ake ci ake rayuwa da shi irin shinkafa da wake da sauransu to sai suka ce waɗannan su ne dalilan to babu shakka duka waɗannan abubuwa ne wajen aiki amma zamanin ku kamar da shi ya ishara zuwa da ayyar kuma ba a kasuwancin ba samaniyar cikin zinari da azurfar saboda haka lallai samaniya dole ya koma cikin takardar naira da takardar dala da makamantar Allah subhanahu wa ta'ala ya haddar ya yi bayani a cikin mu'amalolin banki wanda ya kawo uku daga cikin su ko ajiyar kuɗi saving ko fixed deposit a musharaka ko ka wata a zo a hankali da banki a yi investment muna da kuma ba da bashi wanda a biya daga baya da tsari wanda ake cin riban da tsari da kuma ya fi hukuncin shari'a a cikin kowanne wanda ya kusan a ɗaya da ciki ne kadai malaman suka fi zaɓen halarcinsa ijma'a amma sauran mafi yawan malaman da suka kan haramcin su ko dai ta wasu malaman suna ganin cewar halin da lura amma shaf ya bayyana halin da lura kwarai saboda girman yin fansa da fadin zuciyarsa da nisan matsayinsa to kuma wannan wani aiki ne wanda ga asali ne a cikin addinin musulunci babban malami ne imamu shafi'i ya wallafa littafi ya yi zurfi cikin bincike a cikin abin da ake cewa alzikul maqasid wanda shi shekhi ya ishara zuwa gare shi lokacin da ya magana bambanta bukatu zuwa mawuyatu da hajiyatu da kamaliyatu da tarbiyyatu addinin musulunci yana da manufa cikin rarraba abubuwa zuwa ga wannan wanda shi dan adam gwargwadon yanayin rayuwa da wutar lantarki a wurin ɗaɗan irin su manyan shugabannin ai da lura ne ba za su iya saboda rayuwa ba wutar lantarki wani ina cin dan amurka ne aka ce ya ji yana jira da wata minista a wata ƙasa sai yake cewa take cewa wai ya kuke rayuwa a afirka sai yake ki sauwara a yi awa ɗaya ba wutar lantarki in tsayar wannan ba abu ne da ba zai zuwa ba zai zuwa saboda haka kamar a ce ka sauwara mutum a cire kashi kuma ya tafiya don haka tunanin ma ba ta lokaci ne ina ba da fahimta yadda ai tunanin ma amma ce a sauwara wannan ma ba da lokaci ba amfani ta yaya zan sauwara a rayuwa ba ta tafi ai ba zai yi ba kamar sauwara a rayuwa da kuma shi
to ga ka aure ta wanda ya zama da lura amma in ka zo zariya ka ga na tuba to no la ga dai kan ba ce madina ba san abin da nake nufi da madina akwai flexibility a cikin kalmar to amma dai da ka shaddai ya ce sai an kai wancan laluran na kanshi amma ba sabon sai an kai laluran na karshen kafin a yi magana daga kafa to amma dai wasu suna ganin a da gwagwadin sun ma ne saboda ai ko wancan ya ga na da laluran ai mutane biyu da suka je daya da ya sha wahala sai ya faɗa abin da ba za ta zama sallar ya ce wanda ya daure ya ki faɗa to idan ya shahada aka shahada ta da shi yana da dalilin shi biyu wanda ya faɗa kuma abin da ba a san ya aikata da shi ma kuma shi ke da imanin shi na nan kai zuciya shi lafiya shi ma wanda ya faɗa ya faɗa din ba komai abin da ya yi kana da zuwa sai dai ya abin da ya yi kana da to a wajen sa yana ganin baki wata alternative shi ne tsarin bankin musulunci shi ne alternative to Allah ya faɗa mata da ina roƙon a ware wata muhazara shan ya ce kungiyar da ta shirya wannan muhazara ne ba kungiya ta shirya wannan masallaci ne ya shirya shi kuma masallaci ne yake ci gaba da shiryawa kuma wasu daga cikin yan uwa da wanda zai ce ma jirgin majhul din nan dogon yaro duk da dukkan ɗawainiyar shirya muhadara ɗin da ɗawainiyar da yake tattare da shi kuma ba su saka san masu suwa ne su Allah ya baka musu da ina roƙon da shirya wata muhadara a kan tsare-tsaren bankin musulunci da shi ma alamomin tambaya don muna da manya-manyan alamomin tambaya a kai shi karshen tsarin bankin musulunci wata magana ce mai faɗi kwarai da gaske amma da za a bani damar ba da misali ɗaya sai ke irin misalin da shakka ba da nan ki yaro da mutum ne bin tabbiki ba ta kada gida tana so sai ka ce to ina son wannan gidan amma zan ba da 5/100 na kudin misali amma kuma gidan zan karbe shi a matsayin haya ku ba ni haya ana cika ba ta cikin ku kuna da harka hatin biya kudin haya ku biya kudin gida amma cikin gidan ma za a yayyar ƙarshe to wannan shi ma yana da tambayoyi daga cikin tambayoyi shi bai ku da bai jawo a mu'amala shi niyoyin mutane suke bambanta kasuwanci ba ta da ta musa ba da yawa daga masu biyuwar rayu da suke islamin banki masu gane wannan ba niyyar zuciya suke bambanta mu'amala da mu'amala ba za a irin kalmomin da aka amfani saboda haka idan lokacin da ka zuwa da kan gidan niyyar ka saya ne shi kuma niyyar shi sayarwa ne to har yanzu dabarar haya da aka shigo a cikin ta da saye cinikin daga saya ba saboda haka har yanzu an tsara kuɗi ba san ko an bayyana ba idan niyyar ka haya ne kan haya wake da mulki bayan rabuwa an san albayya a cikin kalari ma da gaskiya ba wa yake da mallaka ku biyu in ka ce ba za ka kashe hayan ba lamarin zai yiwu ga shi na yake na siya na sa fasa da amma ba wani haya ba zai yiwu ba to an haɗa mu'amala cikin juna kowanne ya zama sharfin kowanne shi ma dai alamar tambaya ne amma dai wannan ba wajen sa bane a ina fatan mu sami lokaci mai tsawo domin tattauna shi shafi ya yi magana akan al'asu shayar wanda ya rarraba bukata wata gwargwadon yanayin amon ba bukata ba ta hajar da za a sayar da ko da za a san shi yasa ko babu shakka wannan hakika ne a gwargwadon yanayin hajar gwargwadon yanayin wata halaccin wannan shayar kuma ina ganin ya yi rubu cikin ma'anan kalmar kuma ni ta kashu buhat فقد استبرأ لدينه وجهه كما اتقى الشبهات لنا يا ذكر من معنا مع الصرفية والموجة الله يبارك لنا الخير البيع بالأسباب والسير والأسباب ودي الشرط يعني بين ما ليس باليد
bai halatta ba saboda mutum bai mallaki wannan abin ba. To amma su masu suna ganin cewa sun saka shi cikin wani nauyin ciniki ba da sun yi ilhakin shi da asalam. Bayan kokarin ilhakin shi da salam sai suka ce idan abin bayyanannen sifa ne da bayyanannen hajji da ba za a iya sabawa kamar gida ga shi a zane. Wannan gidan an san yadda aka zana shi nan a wannan anguwar ba za a saba wannan zanen ba ko in ka da rafi ko cikin da kwalitin da aka faɗa ba za a saba ba kayan cikin ba za a saba ba to za ku yi ciki guda ta kanta kamar an san shekma yana tafiya tare da wannan mutum na tabbata. To amma su masu kibaran wancan albaikul asbabu ko ubai malik da suna ilhakin wancan da wannan suna ga inda za a halarta sayan gida a takarda saboda sanin cewa ba za a saba abin da aka zana ba to babu mai yi idan an halarta sayar da abin da ke shiga hannu ba. A wannan fuskar da dokta ya dauka kenan amma har yanzu ba ita su ba kamar ina ganin wancan maganar da gida ya zama allabe aka ittifaki da wafatinsa cewa za a yi shi a haka yana shan babban da a ce yanzu ka je ka gano kamfanin mai na dukkan da na buga misali shi ka gano mota ka zo ka ce a siya aka yi cinikinta da shi wanda zai tsaye da baya hannunsa to sai yake cewa wanda ya tarar a wani mai kudi ya zo ya kwashe duk ma ya tunda baka mallaki abu ba abin da su za ka ja baka mallake shi ba gararin da ake tsamma ake tsoro aka maka la cewa kafin ka je wani abu ya zama ya kuce kai kuma na an kama kuce ko ka ga wanda ke to ya za ka yi da wannan abu wannan ko abin da shi gamsa ya faɗa gida ne a zanen za a yi shi wannan kuma la ya yi amma a wancan cewa abin da shi ba kamar haka bane abin da yake da shi ba yana nan a tsaye da wata sifarsa kuma a tsaye ko ba a mallake shi ba to aka je kafin a je da wanda ya mallaka ba za ta da shi a kan yadda yake so da shi Allah ya saka da alkhairi ko da ya nan ma da akwai da barno saboda bankunan da ke sai da wanda sun yarda da ya da kamfani su muna da isassu kuma kullum suna update din su mota kala kaza ta kare to babu sauran mota kala kaza duk da amma da barno ne ba na ce an kala ta ko don aka ne da yake tabbata da dabara a cikin mu'amalar da wanda yake kamar da muka bayyana ba da ne ba ni gaske kuma wannan muhadara kai mun yi kuskure kuma na da kuskure in nan gaba za a tsaya gurin wannan muhabara ba iri na ya kamata ya sani ba ya kamata su san wani ƙwararren masanin tattalin arziki ƙwararren masanin mu'amalolin hada-hadin sai zama shi ne misali yadda yake duk inda matsala lokacin da wani babban malami a tsabbaru zai hada kariban banki babban malami ba zai zai hada ta zai tafi zuwa ga ra'ayin halaccin riban banki a ganinsa sai da ya nemo ƙwararrun masana tattalin arziki don matsala zai ce to ku ne muke gani ana to ne aka ce ana ga abin da shari'a ya ce in suka haɗu da haka sai ya dan wala a littafi to babu shakka in Allah ya nan gaba za a kare irin wannan muhazara dan babu shakka shakka a tsana mana ne kuma muna jin roƙon kawai ne ta hakuri da mu gayyata ko kan insha Allah wa za su jin mu dan Allah ya ta in Allah ya ta za a kare wannan muhazara insha Allah za mu dauki kwararren masanin wannan fannin da zama shi yake da aliki domin shi zai iya kara fayyace wasu abubuwa da ciki domin a gaya mashi matsayin shari'a a cikin waɗannan matsaloli. Matsalar da ke cikin harshen su alzaifu bin asfar wanda yake suka zuba kuna musulunci suna yin wanda yake muna da tambaya har yanzu a ciki shine tahawulul malaki. Shin mallakan adin bayan wannan kulla cikin farkon yana komawa zuwa wurin wanda ya ko yana nan wajen wanda ya bada to shi ma da wannan matsala ce ne zaman kanta tana bukatar a duba ta domin ganin halaccin da ko rashin halaccin da fatan hakika ta cewa babu shakka tsare tsaren babban musulunci har yanzu da zai yi duniya yanzu ne ake renon saboda har yanzu ba su gama kuma cewa su kansu daga cikin abin da suke nuna wa conventional bank ya sa a kansu ba in ba ta dabara ba da na fusa da fadi
shafi ya yi magana a cikin ta'amin wanda yake ya yi shara masu zurfi kwarai da gaske cewa wata ta'amin shi ne inshora wanda ya wuna cewa da ya ce inshora ba zai iya karɓar halarci a cikin addini ba in ba da fuskar wani nau'i na ta'awu ko mutane za su yi ba kuma idan ba a sami wannan abin da ake tsoro ba to dukiyar zai koma mallakan majmu'a ko mallakan afrad nan ne kawai dan tsarin da ne dan bambanci tsakanin wata bayanin shakka abin da na kara wata mallakan abin ko dai ya zama na kasa na daura gaba ɗaya na kowa da kowa ke ko a mayar wa mutane da kayan su kowa ya mallaki abinsa amma ba zai zama na administrator ba zai zama na shi ba to idan ya zama mallakan majmu'a ne kuma suka yadda ko ya zama mallakan za a mayar wa afrad kowa a cikin tsakani kuma suka yadda babu shakka wannan nau'i ne na sami karɓaɓɓe a cikin addini wallahu a'lam an aiko da tambayoyi masu muhimmanci amma kuma lokaci yana gudana kuma mutane suna da kudurorruka da gaurori da damar gaske kuma da yake yau ranar mu'abarar farko ne so da haka yau kamar namuzaci kamar mun yi samfuri muna roƙon kuma na tabbatar mutane da ba a saba kai ba irin wannan lokacin ba a bar masallaci ba kila abin da ya zama da nauyi to ina ganin abin da za mu yi za mu haƙura da waɗannan tambayoyin da yi ko dai a yi sallah a amsa su ko kuma a haƙura da su in an zo muhazara ta gaba domin dukkan abin da ake yi a cikin wannan barnamaj Allah ya ga muna niyyar za a faɗo ɗan uwa kuma za su ɗauki nauyin transcribing duk muhazara a rubuta ta a tace ta a yada a watsa ta a yanar gizo na farko kuma za a sami audio da video feeding da duk abin da aka yi saboda da zai hana an su muhabara da su insha Allah a amsa waɗannan tambayoyin shak ya yi umarni a makalli wanda suke da muhimmanci kwarai a yi magana ko da mutum daidai a kan kowanne alaƙa shi bayani da mukashi ne fadi kuma kila su zo daga baya tambayar na farko wanda yana tambayar wato ne aikin banki wanda yake aikin sa ya hada da aikin wato hada-hada abubuwan da aka ambata na interest to na san amsar da shak zai bayar ba amma ina hasashen shi to amma ni dai amsar da zan bayar akwai malamai da suka kasa kasashen rayuwa na shi suka ce akwai inda babu bankuna ke irin waɗannan foundational bank kuma da musulmai a waɗannan mutanen to ba dabara ba ne matuƙan musulmai suna da a dukiyar su a cikin irin waɗannan bankunan a ce kada musulmai su je su kare musu amanan a wannan wajen saboda haka za su iya shiga su wannan aiki don kare amanan musulmai a baya da su samu amma in ya zama da bankunan musulunci in ya zama da bankunan musulunci ko bankunan musulunci suka zama bankunan musulunci da gaske ba bankunan musulunci da suna ba ko da dabara dan lokacin da aka bada bankunan musulunci a wasu bankuna kai da shi ke da saba su ko ruwa da wani tashi da musulunci shi ne rato a cikin ana wata da adam amma ga wani tashi da musulunci to da ba wani abu da an ta lokacin muhadara sosai in Allah ya tsara mu tattauna shi malam ya yi ta magana a wannan yana tambaya akan a darajojin gold na kara wato wani gold ne ake lura da shi ne kara 21 ko 18 ko 13 ko 10 duk gold da ake magana ana yin ne kara 21 domin abin da ake nufi da gold wato kara shine nisban gold da nisban karfi a cikin wannan gold to gold yana zama gold ne idan ya zama nisban karfi mafi karancin nisba domin babu gold da zai iya rike kansa shi kadai dole sai ya zama akwai wani nisba na karfi kan kadan to wannan nisban shine ake kula idan nisban gold ya zama shine mafi yawa kwarai to sai a kira wannan abin gold saboda haka malamai da suke gold ne karan 21 shine gold da ake shi zai da shi idan ya zama kasa da haka shi ma gold ne amma sai an samu cikon ina fatan an fahimta sai an samu cikon saboda haka idan misali zakka nisbin gold gram 84 ne ko 85 sabanin malamai mai karan 21 to idan mai karan 11 ko sai shi zai koma 90 da wani abu misali zakka ne wallahu a'lam wanda yana tafiya da kawo mana menene hukuncin agency wato agency shine ladan aiki
a cikin cinikayya to wannan ma dai na san matsala ce ta babani amma ne mafi yawan malamai sun tafi akan halaccin ba wata saboda lada ne na wani juhud ko da sifra da mutum ya saka a cikin wannan cinikin da aka yi ko an ce wata rana wani ya zo jirgin ruwa ya lalace ko an yi an rasa yadda za a gyara da aka kira wani makaniki ya zo ya zama ya kafin ya ga ashe wata kumba ce kawai da fito zai ce to shi ke da aka yi misali da ya ce ya dan kuka kuka kawai da koma da aka tada jirgin ruwa tashi aka ce kai wannan ya ce nawa za a biya shi ne kamar dala biliyan ɗaya da wani wani yana hukari kuka kuka kawai dala biliyan ɗaya za ka ce zai kawo bayanan yadda ya raba dala biliyan ɗaya zai ce to dala 999 na sanin inda za a gudu dala ɗaya kuma na inda aka buga ya ce waɗannan ma'aikatan state federal kudin da ake cirewa daga cikin kudinsu ba a shawarce su ba sai na insurance to kawai dai wannan sai dai Allah ya yafe sun Allah ya saka su amma dai wannan kan ba wani kuka da za ta halatta shi wato kamar a sani na wallahu a'lam da kuma kibar ijtihadi ko kuma da mai amma dan insurance da life insurance kamar da mana yake babu wani kuka da za ta halatta shi da aka cire kuma wannan abu ne da aka yi maka da cikin duka ba ne kan kan wannan yake malam ya yi magana kan idara ok to wannan yadda ya suna ganin ya shafi abin da kuma mun sani wannan idan an fara da kuma daga baya sai ci gaba irin wannan al'ijaru da take tabbata to shi ma dai matsala ce da take ana magana kuma mun ci tambaya ta wani na tambaye ne a bashi rancen kuɗi dan ya juya amma kuma a riga raba ba wannan haramun shi ma nan da ribar da ya ce sai mutumin ya bada jari da shi ne sai ya bayani na musharaka ya bada jari wannan da jari shi wannan da kokarin sa ya raba riba akan wani fatan kowa da abin da zai samu ba ga duk abin da za ka dawo shi ba a ce misali kai kana da 10% ina da 90 ko kana da 50 ina da 50 ta san da abin da aka samu aka yi rashin da kai ma da kuwa ce kuwa a kuma sannan akwai domana inda mutum zai bace saboda akan amana aka kira ba abin da in dai ba tare da wata kuɗi suka bace to shi ma anan matsala ce ke fati ina fatan wata rana Allah ya ba mu lokaci ne magana da dan ko abu da shi kuma an bace suna cewa ai dan abu ne saboda in kuɗi ya bace da ganganci to sai ya biya amma in kuɗi ya bace babu ganganci to shi ne za a ce ba da mana to su ma suna da maganganun masu conventional ba da cewa ai ba yadda za a yi kuke bace sai dai da ganganci su a garin su amma muna ganin sabana ne ba da ma'aikacin bai ma'aikata ne kula da ake kan bankuna ne hukuncinsa ne matsayinsa to a kamar cbn ne ke shara ba da shi a wannan irin fatawar da nake ganin cewa ajin zuwa gare shi cewa amma na gasar da yana kaɗa gani ba ta da cewa waɗannan irin ma'aikatun zarura wata kada ce zarura a nan akwai abin da baya ba zai iya canza shi to za ka karbe shi a yadda yake da fatan Allah ya kawo canjin wani abin da ya fi wannan wanda ya dace wata irin biya da muke rayuwa irin yanayi da muke rayuwa kila ba sai ta mai hikima a ce al'umma musulmi su janye gaba daya daga irin waɗannan tsare-tsare da koma hannu ko da yake tsarin bai gaba da tsarin da ya gina shi a kan ba babu shakka cikin wannan babu kwakwato amma kuma abin da shakka ce ba da shakka ne kaga a shekara da ilmu ulmatar waya kuma mutum ma shahidan nan wallahu ne ilmu man turata min wa falla wallahu wa ta'ala alim shi ga shi yana ya san wanda a wasu kuma suna da talakawa ne suna ba ma da bishara da sauran shi kuma ga kan nashi ne ana shi ba wani abin ba saboda haka a ce ba da jirgin ba da samun duniya ba da wani Allah ya gada da mu a yi hakuri da sauran tambayoyi insha Allah kan samu lokaci a muhabara da zuwa wacce za a yi da wata mai zuwa kuma unwani muhabaran shi ne tabarbarewar tarbiyya dalilai da hanyoyin magancewa tabarbarewar tarbiyya na al'umma dalilai da hanyoyin magancewa wanda zai yi muhabaran shi ne zai yi mudir dan shak Ja'far Kadina wanda zai yi masa ta'aliki wanda zai zauna a wannan kujerar a ranar shi ne Shek Musa Kano Abuja Allah subhanahu wa ta'ala ya muna mana da kai mu lafiya za mu roƙi babban imamin mu jagoran mu kuma Halifa Shek Muhammad Suru ya yi kalmar godiya da kuma cikawa